sorry ass DJ. Assalamu alaikum. Yawwa yanzu kuma za mu nuna muku wannan application wanda ake amfani da shi wajen converting ɗin bidiyo to mp3 ne. Yanzu wannan bidiyo to mp3 wannan shine application ɗin, gashi kamar haka. Yanzu wannan bidiyo to mp3 in kai clicking akan wannan application ɗin yanzu haka ka buɗe shi yanzu haka nan kaga start zaka ɗauko wannan shine start na kuma mp3 nan shine iya abubuwan da ka yi amfani. Misali ka yi converting ɗin wasu bidiyoyi to mp3 to another style, wannan kuma shine start. Yanzu bari mu fara yanzu in muka taɓa wannan start, yawwa yanzu wannan su ne bidiyoyin gaba ɗaya complete. Yanzu kun gan su, yawwa yanzu bari mu ɗauki wannan bidiyon. Yanzu kaga already in ka buɗe shi haka wannan shine yanzu wannan bidiyon in kana so iya yanda kake so ka yanke ba yanzu wannan ita za iya yanda kake so ka yanke nan sai convert this video to mp3. Ne ka shiga convert this video to mp3 in an easy way za ka yi convert cikin sakanni, cikin wasu sakanni, baya kaiwa ma minti ɗaya. Yanzu kamar na taɓa haka, yanzu bari ku ga nan da nan za ku ga har yayi converting ɗin. Yawwa yanzu kun ga haka already har ya riga ya converting. Yanzu kawai sai dai mu play. Kun gani wannan shine iya kawai yanda ake amfani da wannan application. To sai dai kuma akwai wasu application na daban-daban wanda ake converting ɗin videos mp3, amma fa gaskiya the best application shine wannan, tunda wannan ɗin an easy way za ka yi amfani da shi a cikin hanya mafi sauƙi, sannan kuma a cikin wasu sakanni za ka yi converting ɗin bidiyon ka koma mp3 ɗinka. Wannan shine dai application da muka kawo muku a cikin wannan sati. Kamata ku kasance da mu a cikin shirinmu na gaba. To amma kar ku manta muna ce muku kowane lokacin da kuka ziyarci wannan YouTube channel namu sai ku danna subscribe. Bayan kun danna subscribe sannan za ku yi amfani, akwai wani abu mai hoton hannu shi ma muna buƙatar ku danna wannan hoton hannu. In ka danna kamar kun mana like kenan, to shi ma duka muna buƙatar wannan. To banda like akwai wani abu mai hoton kamar ƙararrawa haka, shi ma duka za ku iya taɓawa saboda duk lokacin da muna ɗora bidiyo kawai ya zo. Thank you, mun gode, mu kasance da ku a cikin wani sabon shiri na gaba.